Assalamu alaikum, barkan ku da zuwan tasha ta mu ta kai ta online tech. Ina muke kawo muku duk sabon ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha ta mu, kada ka manta ka na subscribing sannan ka na alamar karora domin samun bidiyon mu da zarar mun daura. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu nuna maka yadda zaka samu kuɗi da My Daily Cash app, wanda wannan kuma application ne wanda zaka samu wato coins. In ka samu wannan coins din sai ka zo kai converting din shi into USDT kamar yadda kuke gani a nan sama. Za ka ga cewa idan kai registration za su baka 50 coins, wanda kuma duk mutum ɗaya in kai inviting za a ƙara baka wato 50 coins, wanda kuma wannan coins din shine za su rinka converting din shi har ya kai a wato USDT. Da zaran ka tara 1000 coins shine zai baka $10, wanda kuma wannan $10 lafiya lau zaka iya ka cire ta, wato amma fa da mi ake cire ta, wa'annan hanyoyi ne ake bi a cire ta. Wannan $10 in ka tara ta ba su amfani da komai sai PayPal account, wanda kuma a cikin wannan tasha ta mai albarka mun yi bidiyo akan yadda mutum zai bude PayPal account ba tare da wani bata lokaci ba. So idan ma baka san yadda zaka bude PayPal account ba, insha Allah za mu ƙara yin bidiyo akan yadda za a bude PayPal account. Idan kuma kana da wani wanda ke da PayPal account zaka iya ka bashi kawai da komai sai ka tura maka in an je can wurin, sannan sai ku cire sai ku siyar. So kafin dai mu wuce gaba, a ya za ka kai registration har ka samu kuma ka zo nan wurin kai ma ka ɗauki referral ɗinka domin ka tura. Da farko dai za ka shiga cikin Telegram channel namu, wanda mun aje link ɗin da kuma duk wasu step by step yadda ake registration na wannan My Daily Cash app ɗin, wanda kuma ana samu sosai kuma ana cirewa ba tare da ka sa ko naira ba. Wannan pre update ne, baka da ko naira ka kuma za ka samu kuɗi yadda ya kamata. So kamar yadda kuke gani a nan wurin za ku ga cewa akwai link ɗin da muka aje na My Daily app gashi nan a cikin Telegram channel namu, wanda yanzu nan ma za mu ƙara mero shi domin ya sake zawowa a sama. Da ka zo ka danna kan wannan link ɗin, alal misali wannan zai kai ka cikin Play Store. Kamar alal misali idan na danna shi kamar haka zai kai ka Play Store. Da zarar ya kai ka Play Store zai baka dama kai downloading My Daily app. So abin da yasa ni na riga na downloading sai dai kawai in danna open a nan wurin. So ko da na danna open zai kai ni cikin nawa ne. So muddin da kai kawo download din shi kai tsaye kana danna open zai bude maka wurare irin kamar haka yadda kuka ga wannan, kamar yadda kuka ga wannan haka. So zai dan bude maka nan wurin, me za ka yi sai ka ƙara danna next a wannan wurin. Idan ka danna next zai ƙara wucewa sai kawo ka a wuri kamar haka, wanda kuma sai ka ƙara danna next shi ma sai ka wuce zai kawo ka wuri kamar haka. Wato kaga cewa akwai almost 3 steps kafin a ce ka kai ga wurin da za ka registration. Da kai wannan sai ka ƙara gaba za ka ga bude maka kamar nan wurin. Idan ka tashi a nan wurin zaka zaɓi Najeriya in kai ɗan Najeriya ne, in kai ɗan Kamar ne, in kai ɗan Togo ne, ko dai ina kake zaka zaɓi country ɗinka. A nan wurin sai ka sa a wato country code ɗinka. Idan kuma ya riga ya nuna maka shikenan ba sai ka tsaya ka sanya ba. Abinda za ka yi a nan wurin sai ka cire 0 ɗin farko na number ka, daga nan sai ka sanya sauran nambobinka a cikin wannan wurin. Da ka yi wannan referral code ɗin da kuka ga mun nuna wurin, dole sai ka sa wannan code ɗin kafin nan zaka iya samun a baka $50 coins ɗin da suke baka. Idan baka sanya wannan ba to ko ka je ka registration ba za su baka wannan wato 50 wato credit ɗin ba. So kuma kaga in ba su baka 50 credit ba, idan ka ce zaka je ka cigaba da yin farar da ga cewa ba naka ba zai rinka karuwa ba. So don haka wannan yana da matukar amfani idan zaka sanya, ka tabbatar da ka sanya wannan code ɗin kafin ka cigaba da registration ɗinka. Da kai wannan sai kai tikin ɗin nan ma ka sanya, nan ma ka sanya, nan ma ka sanya. Kana wannan kawai sai ka danna wannan ɗin nan. Da kaga za ka ga danna sign up nan wurin ko kuma receive bonus, amma dai kowane ka gani za ka iya kawai ka danna. Kana dannawa zai ce maka to zai turo maka password a cikin layin ka. Ka tabbatar da ka sa layin ka wanda kake amfani da shi lafiya lau. Ba su turo maka code, suna turo maka code kana sanyawa ka danna a wato sign up ko kuma send. Insha Allah kawai zai bude maka ba tare da wani bata lokaci ba. Da zaran ya bude maka kai tsaye zai kai ka a cikin wato application na My Daily app, wanda kuma da ya kai ka cikin My Daily app kamar yadda kuke ganin na wani haka, za ka kai ma ya nuno maka nan wurin. Idan ya nuno maka nan wurin akwai wuri na in za ka ga cewa gashi nan an danna maka go to deal. Kawai za ka taɓa wannan go to deal ɗin, kada kai downloading wannan application ɗin. Idan kai downloading gaskiya za su rinka zazzaran maka kuɗi a times. So duka gasu nan za ka ga cewa akwai tax kala amma dai muhimmin abu wanda za ka yi domin ka rinka samun abin da ɗinka ya ƙara ƙaruwa, kai tsaye bayan ka gama registration ɗin ka taɓa wannan wurin gashi nan inda na ɗan zagaye ɗin nan, kana taɓa shi kamar haka zai bude maka, zai tafi zai kai ka inda zaka dauki referral code ɗinka. Alal misali kamar haka kawai sai ka kwashe wannan copy. Kana yin copy din referral code ɗinka sai ka je kai sharing din shi wurin mutanenka, ko kuma in kana duk wanda ke da waya Android kana iya ka tura mashi sai ka je kuma kai mai registration da komi. Duk mutum ɗaya idan yayi za su baka 50
credit, wanda wannan 50 credit din da zaran ka samu mutum 10 suka yi za ka ga credit ɗinka nan ya koma 1000. Yana koma 1000 kuma za ka iya ka cire shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. So da ya koma 1000 a wannan wurin zai baka dama kawai ka danna ka cire shi ba tare da ɓata lokaci ba. A nan wurin kuma za ka ga akwai irin free based questions wanda in kana so ka ɗan yi wata tambaya akai ko kuma kana so ka ga wani information akan wannan. A nan wurin kuma wurin settings ne. A nan za ka ga gashi nan wurin data protection, ga TOS, ga kuma PayPal account idan za ka yi adin PayPal account ɗinka kenan. So kai tsaye za ka zo nan wurin ka sanya sai kai updating da komai da komai. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon bank ta mu, kada ka manta ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode.